Agusta ranar Hausa ta duniya. Kar ku bari a baku labari. Muna yi wa kowa murna a musamman ma Hausawa. Don saboda ranar tamu ce da masu jin harshen Hausa da waɗanda suke ƙoƙarin su ji duka ranar tamu ce. Wannan al'ummar Hausawan Afirka. Al'ummar Hausawan Afirka. Hausawa da ma duk waɗanda suke jin harshen Hausa. Kar mu manta da asalinmu da tushenmu. Mutum ne mai kishin zuciya, mai kishin kai, mai dogaro da kai, sannan mai kishin al'ummarsa. Don Allah kar mu manta da wannan rana ta 26 ga watan Agusta. Farin cikinku shine namu a matsayinmu na Hausawa. Kar ku manta ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, sarkin Hausawan Afirka. Sardaunan Agadas sun yi wa Hausa gudunmawa sosai da sosai. Ina da gobe saurin zuwa rana ta zagayo. Kar a bar ku a baya Hausawa daga duk inda kake, garin da kake, ƙasar da kake. Ka tabbata cewa ranar 26 ga watan Agusta ka fito ka bayyana wane ne kai. Ka taya mu murna, ka taya mu 'yan uwa murnar wannan rana. Kar a bar ku a baya. Bahaushen mutum bahaushe ne wanda yake son mutane, don haka kowa da kowa muna murna, muna nema izinin a zo a taya mu wannan murna ta ranar Hausa ta duniya. Sarakuna kar a bar ku a baya, 'yan kasuwa kar a bar ku a baya, 'yan siyasa kar a bar ku a baya, ɗalibai kar a bar ku a baya, sannan malamai, almajirai masu karantar alkur'ani kar a bar ku a baya. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Sai kun zo taku har kullum Bilkisu Isa Khalid, ma'ajiya ta al'ummar Hausawan Afirka.